Wani matashi ne ya dauki wata budurwa zuwa ɗakin hotel ya yan uwa. A yayin da ya shiga da wannan budurwar ɗakin hotel, ai ya cire riga zai yi lalata da ita ya yan uwa, sai ya ji an kwaɗa kiran sallah. Bayan ya ji kiran sallan nan, sai ya mai da rigarsa ya ce bari ya je masallaci ya yi sallah ya dawo. Wannan budurwa ta ce masa, me yasa ga abin da muka zo yi shine zaka ce zaka je ka yi sallah ka dawo, duka minti nawa ne mun gama. Buɗe baki wannan matashi ya ce mata, sallah na gaba da komi ya ke yar uwata, ki bari sai na gama sallah na dawo sannan in zo in yi da abin da zamu yi ni da ke. A yayin da ya je ya yi alwala, ya je ya kabbara sallah a sujadarsa ta ƙarshe ya yan uwa. Bai dago daga wannan sujada ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ku auna idan da a ce yana cikin ɗakin hotel ɗin nan tare da wannan baiwa Allah ya ɗauki ransa ya kenan. Allah ya sa mu cika da kyau imani don arzikin manzon Allah.